dan na dakta ne an bar wa zabuwa zane kashin baya shirin na Allah ne yan hasada ku gaggane kashin baya ga mai fahimta ne ita martaba kamala ne kashin baya dan amana na girma kure farashin nan kashin baya da ta harunan nan yiwa wuce wutar kunnan kashin baya dan amanar kanzuna dan bayo masu kishin kanzuna dan bayo ga na sarkin kanzuna dan bayo isa a fadar kanzuna dan bayo masu harshen magana dan bayo haruna bangon jingina dan bayo dan amanar kanzuna girma da kwarjini kenan kashin baya masu ja'in ja da shi yanzu ba sa nan kashin ga baya saraki dan baba